Ah, baby. Ina jin kai akai. Naga kina kokarin shiga cikin gida. Alhalin ɗazun da na shiga gaida mahaifiyarki, ta ce na tsaya a sha ruwa gabaki ɗaya na sha ruwa a nan gidanku tunda lokaci ya gabato. Amma naga kina kokarin tafiya. To kai gidan naku yan yunwa ne da ba za ka je can ka sha ruwa ba? Babe, wani irin magana ne wannan? Me yasa zaki faɗa mu haka? Wannan ai zagi ne. Sai ka ce baka san me ka mun ba. Ta yaya za ka dinga kira na da budurwarka kuma baka biya min bukatu na gabaki ɗaya? Baby, amma fa na faɗa miki kuɗin da suka rage a cikin account ɗina. Kuɗin makaranta zan je na biya na registration da shi. Idan ban biya kuɗin makaranta ba wannan shekaran za a kore ni, ba zan tsallake ba. To kin ga ba dama na taɓa wannan kuɗin. To sai dai ka zaɓi ko ni ko karatunka. Ki duba na tura miki. Okay, a sha ruwa lafiya. Baby, amma ko godiya ba za ki mun ba? Kana so in dawo maka da kuɗinka ne? A'a, ba shi kawai ba damuwa shikenan. Okay, beta. Babe, Tun da nake jiran ki idan ba za ki tura min kuɗin nan ba ki gaya min mana. Tun yaushe nake jiran ki a gurin nan. dan Allah ka yi hakuri yanzu ka bani account number din naka. Account number din nawa ne baki da shi in za ki saka ki saka. Babe na saka maka. Ya shiga. Babe tsaya. Yanzu haka yana nufin ka amshi soyayya ta kenan tun da na tura ma kuɗin. Bari zan sake yin tunani akan hakan. Babe ka tsaya. Ya kai kuma. Kai fa kace idan tura maka da kuɗin nan zaka amshi soyayya ta. Ba yanzu kuma sai ka ce min sai ka yi tunani. Ka san yadda aka yi na samu kuɗin ne. Ba ruwa na da inda kike samu kuɗi idan dai kin samu kin bani. Idan kuma kina ganin in dawo miki da kayanki ne sai in dawo miki da kayanki. A'a kawai shikenan. Beta. Kaga a wasu. Yauwa, na san haƙuri take so ta bani akan abin da ta aikata min jiya. Ina mai baka hakuri. Ba zan iya ci gaba da wannan alaƙar ba. Mu rabu kawai. Amma baby me yasa to? Kawai dai bana son ka ne ko kaɗan. Zuciyata ta mace wani can daban. Kin ga, za mu iya magance wannan matsalan da Allah. Ki faɗa min daga ina matsalan yake. Na san da cewa alaƙar soyayya mutane biyu musamman masoya ana samun kuskure ana samun saɓani. Amma da Allah ki faɗa min we can fix this. Da Allah ki faɗa min me matsalan saboda na gyara kuskure na. Babu abin da kan kai hakuri da ni ka cire ni a ran. Amma kin ga dakata. Me zan faɗa wa yanzu mutanen duniya wanda suka san ki a matsayin budurwata? Kuma ke me zaki faɗa a gidanku? Me zaki faɗa wa iyayenki saboda an san na a gidanku? Can ka san me zaka gaya wa jama'a ni kuma na san abin da zan gaya gidanmu. Jamil, wata ce wannan? Ɗan waka ce ko yayaka? Ke baki da hankali ne? Babe, wace ce wannan? Kin ga babe, ban san ta ba kuma ban taba ganin ta ba. Ya za ka ce baka sani ba baka taɓa gana ba hatta wai hannun Ke? da ban na siya maka. Malama na ce ban san ki ba. A duniya budurwa ta ɗaya ce kuma ita ce wannan. Babe, babu gurin nan da Allah biya. Jamil, Ba za ki bani guri.